A wace shekara aka yi juyin juya hali a kasar Iran? Sani ba? Kuna rayuwa a kasar Iran? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yan comment section su bada amsa. Yan comment section su bada amsa. Waye halifa manzo Allah na farko? Imam Ali. A wace nahiya kogin Nil yake? Afirka. Waye halifa manzo Allah a wannan zamanin? Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Wace sura ce ta fi tsayi a Alqur'ani? Bakara. Wani annabi ne ya raba teku biyu ya shige ta tsakiyar wannan tekun? Musa. Annabi Musa. Wace ƙasa Hausawa suka fi yawa? Najeriya. Kwana nawa ne a cikin shekara? 465. Ta ban ya kuma section su ba mu amsa. Wani abu ne ya fi komai sauri wajen yin tafiye-tafiye? Jirgin sama. Adadin bayan 99. 100. Yan wasa mutum nawa ne a cikin wasan kwallo? 11. Babban birnin Nijar? Yame. Ya sunan babban dajin da yake a Afirka? Sahara ko Sahara? Sahara. Yaya sunan babban birnin kasar Japan? Tokyo. Babban birnin China? Beijing. Wani annabi ne fi kowane annabi haƙuri? Ayyub. Wani imami ne aka kashe a Karbala? Imam Hussein. Wani annabi aka ba wa mu'jizar ya ringa tada matattu, ya raya matattu? Ibrahim. Annabi Isa. Wace sura ce tafi gajarta a Alƙur'ani? Tafi gajarta, tafi kankanta? Kausar. Wani annabi kifi ya haɗiye? Nuh. Yunus. Wani annabi aka ba wa littafin Zabura? Isa. Musa. Dauda. Annabi Dauda. Wani annabi aka ba wa littafin Injila? Isa. Musa. Musa. Isa kuma ta gida ta. Wani annabi aka ba wa littafin Injila? Isa. Wani annabi aka ba wa littafin At-Taura? Musa. Yaya sunan baban Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Imam Hassan Askari. Yaya sunan maman Imam Yaya sunan maman Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Nargis. Yaya sunan kanwar Imam Rida da take garin ko? Hazrati Masu. Ya ke faɗa? Sayyida Masu ma. Sunana ne. Yaya sunan imamin da yake kasar Iran a garin Mashhad? Imam Rida. Yaya sunan babban birnin kasar Senegal? Dakar. Wani kabilu muke da su a cikin kasar Iran? Fars, Lord, Kurd, Turk. Kudi kenan? Haka ne? Haka ne.